C1 producer. Sama kai Asha ba ni kiɗan sautin ka Isa Gombe. Kun salo da ɗan kiɗa na zane doka, ku taka a sannu sannu kun ji mata. Komai da lokacinsa kun ji mata, lokacin ku ne kuke yi mu sai da mata, ku taron biki ake yi sai kaga mata, abinda zani nema a baiwa mata. Na san ko ina nake rai za ku faranta, ni naku ne a yau zan wake ku mata, asalin zuwan mu nan aiku ne ko mata, iyayen mu kannan mu yayyen mu du mata. Asalin kiɗa da baiti mata na tsaro, na yau kiɗa gare ku san babu kwauro, in na yi inkiya ta mata ku jero, ku girgiza ku juya a kame kwa mata. Sama aya matan gidan bikin nan duk sun fajero, domin bikin na mata ne babu gwauro, in ka da kin ji haushi ne mo ka auro, rayuwa ta duniyan nan ai sai da mata. Kaka sannu ku juya sannu ku juya sosai, ku rausaya ku girgiza ku rausaya ku girgiza ku taka sannu mata. Nan za ni bar ku ba don san zuciyata, ko da ina ne zangan ku mata, fata na zuciya in birge ku mata, ni awai sai